ce shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Hakan ya jawo asarar rayuka, taɓarɓarewar tarbiyya, ya haɓaka fitintunu da manya-manyan laifuka a arewacin Najeriya da ƙasa ma baki ɗaya. Tun kafin zama ya gagare mu, mu koma bacci da ido ɗaya a buɗe. Yo kwanciya baka san inda danka zai kwanta ba. Munira abu ne haka. Sai kace kai kadai kake da dan. Dukkan mu fa anan muna da yaya. Ranke dadi. My friend that is no ranke dadi. To amma wannan ita ce magana gaskiya. Ba wani magana gaskiya. Mene muku dan Allah? I like your confidence. Abdul bin Ali. Ahmad bin Ali. Ina so in je in sallah. Sallah. Ga karani mun ci wannan ne tai na ba su wannan gari ba ji nake kamar in samu kan yaran nan in samu filo idan na mai kansa wannan yaran shi sanar da ni abinda al'umma suka kasa sanar da ni yaran shi sanar da ni cewa ni musulmi ne ba haushe ne imani wanda zai iya shiryuwa ban ma san kowa a garin nan ba yan uwana ba a garin suke ba mijina kawai na sani sai a wani mai kullon kufuna Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sanka ya mamaye dukkan sassan jikina. Tashi ka bar min gidana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani. Domin karanta Alƙur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa. Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayu. A'a, ba ma buƙatar komai daga gare ka. Hajiya, don Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne. Ina? Yar, tashi, mu tafi gida. Ciwon sanki na fama rauni dafin so bai fi cewa ina daɗi a rashin masoyi da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na bula saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani ya zafa a haba dan Allah wallahi dallai ka ce kawai yanzu in samu in zirarawa jijiya ta in hausa rauta kawai ko ba game kai shuru wallahi tallahi malam bari in ga maka ka san Allah
idan baka tashi ka fita yanzu ba wallahi sai ne maka abin da baka taba tunanin zan maka bashi a gidan nan ke hakuri Allah baki hakuri idan ku ta fita ba da izini na ba to ke da duk ba zan bar ku ba kin ji na gaya ne yanzu da kaddara ta fada mutanen nan sun kashe ki fa ko kuma sun yi miki mummunan rauni Allah ya takaita umu ai ni a kullun ina yawo da addu'a ne amma abin da ya fada da zo bai baki mamaki ba wai batun auren dole yau ban tama abinci ba bara yau baka samu abinci ba a bara dan juma ya baka loma biyu rashin godiyar Allah kuma ta sa baka rashin kunya kace abincin malam wannan abincin kace shi zaka ci wannan ai rashin kunya ce ba a cin abincin malam mu lokacin muna irin idan muka samu du muke bawo malam ba dan komai ba domin akwai albarka da tabaraki ita take bin yara shine zaka kalle ni kace wai in naci in rage maka ka ba hanya ka fita to yanzu ya zaki da fadila tunda karatun ya ki sai aure ko ai wallahi dole sai tai karatun nan saboda ku ina da buri a kanta to ita kuma Sadiya fa ai ya kamata tai karatun ko ba zan bari ba ta bawa ai inda ƴaƴana ne suke hannun uwarta da abin da za ta yi musu sai yafi wannan abin da nake yi ke dan kishi yafi ba da bane daga ina kike daga unguwa nake ko an koma ne wani shege ne ma ya soke ki a mota a kofin gidan nan wani bawan Allah ne kuma taimako na ya rage min hanya dan haka godiya kamata a masa ba wai a zage shi ba haba fadila karfi 11 dare oh my god baba tunda ne nace muku daga unguwa nake ai ba sai na fada muku ai nan inda zan je ba dan Allah a gaje nake kuma ni in ji an kwanta a mota malam wallahi na tami abinci dan ta hoci aka ce in zauna in ci haka suka ce ka zauna ka ci eh ga ciki shiga ciki sai ka ci tsailan uwaka wallahi sai ka ci tsailan uwaka shiga ciki manyan mata aikin su su kawo gyara manyan mata burin su su kawo mafita ga al'umma manyan mata jarumai ne a cikin mata manyan mata aikin su su kawo gyara ga al'umma to me za mu yi me kuke so wai ya za a yi rayuwar ƴan tallace na tausaya a wannan yanayi Yarinya babu boko kace arabiya babu ma kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarar rigima kuma har ta san kudi bin maza ta gane tintini wayoyin kar haihuwa duk ta san su na zamani to wai laifin su waye ku ban amsa ko in fada iyaye masu tursa saya talla nake fada Alkalanci mu yi shi kafin rana mara namuni kun san kiwon ku sai an tsare ku gane tuntuni manyan mata aikin su su kawo gyara manyan mata burin su su kawo mafita malan ka hakuri inna lillahi saukade kai mun saukade da abinci Wayo wayo malam da Allah ka haku malam ka haku malam ka haku malam ka haku iya wallahi da mana ga ya maka zaka gane kuna wallahi irin sai rage in kashe ka ba wani abu bane wallahi amma gaskiya nan ya da ku wallahi kai banda wannan bakarin wanda nake ji wannan yaron daga nan gurin ba sai dai haka rami ba wallahi ai na so in zo in karbe shi sai naga tunani ma yaron nan bai kyauta ba wallahi haba wallahi bai kyauta ba bari dan Allah alhaji babu bakin ciki babu abin da yake daga mun hankali duk ran da yaron nan ita shigawa wani lokaci haka zai zo da sakwara da kaucin rebu ko kuma izo da shinkafa da taliya da kaji da kwale akai ko izo da soyayyen nama an dan yi irin yar dankalin nan na turawa an zazzuba an sa kai wani lokacin fa ina cin abincin nan kana ji wasu suna cewa basmati ci amma yaron nan yau ya tashi dawa ya dawo hannun sa rabba da empty
san ai yaran ne ba sa kyautawa wallahi ba sa kyauta dan dai ma mun ka san mu wa kanmu mun da kufa ka san lokacin da muke koyon karatu shi ya dauka haka muka kwashe Qur'anin izifi sattan aka wallahi mun da ku a lokacin nan fa sai da muka san kui da kai muka biyayya kai ta kawo malam babba tawada yake rubuta min sai in rubuta sunana da sunan babansa da kakansa a hannu gudun kan ma in yadda in taba in ci abin nan amma haka yaran nan izo hannu rabbana dan iska wannan in bai wasa ba to hikena yaske yaske kidakata ba wai na zo wurin nan bane da niyyar zubdaji na zo ne in yi gargadi idan kuma an yi kunnan kashi za a samu matsala wallahi za mu cire gaban jiki mu zubar da jini walqiya ka fita daga harkar kanwata na rantsa da wanda raina yake hannunsa idan ka aikata mata aika sai na sa wuka na shafa wajen na mai da kai mace kai tijara o ya yaudu dai ko ba gare shi bane ya yaudu ai mun aikin gafara ni da aure nake son banta ba da lalata ba ina son kawai ka amince min ka bani goyen baya in aure kanwarka nayi maka alƙawarin idan har muka yi aure muka haihu an maka dabara kai walƙiya ka fi kowa sanin halina a garin nan na rantse da girman Allah idan baka bi umarnin abin da na faɗa ma ba wallahi ku ne shaida kuna ji in ba sai na aika ka lahira ba kada ubangiji ya bani abin da nake nema gondan faɗa maka ka ji sakar mun kwala idan kuma ba haka ba fa ka sakar mun kwala nace idan ba haka ba fa na rantse da Allah babu wanda yake rike mun kwala in basa da rai sai siriki na ka sakar mun kwala kai na fada maka ka kiyaye ni wallahi tallahi in ba sai na ma aika ba idan kunne yayi jiki ya tsira wallahi Allah duk wanda ya nemi ya raba ni da binta wallahi sai na kai shi lahira kiri goga Binta! Mera maka! Idan baki fita daga harkar su zuwa kiya ba, sai na karfe ta. Ka kashe ta? A kan me? Ke yayin da za ta tsaya abin wani dan kista. Ga mutanen kirki nan a gari masu sana'ai, wanda suke halarta kansu salawati, amma za ta zo tana abin dan kista. Ko bismillah ta tana kashe. Kai Audu. Me ya shigo da kai cikin gidan nan? Na zo ne in sauke nauyina a matsayina nawa a cikin gidan nan. Kuma babban wa uba ne. Baba, wannan matsiya ce yarinyar. Ta je tana bin wani dan giska wanda ba shi da wani abinci sai wiwi da kwaya da bin ƴan siyasa da yawon maula da yawon sata. Kai ta shadinancin da kake a cikin gidan nan da garin nan. Wai maka magana. Ko ai ce kai wani abu? Eh, kai rabi kai ke kallon ni. Kalli ido nan kalli idan. Kar ki kara ce da dana shi dan wallahi. Au, haka ma zaki ce? Kina so ki nuna min cewa wannan ba uwa ta bace ta haife ta ko? To shikenan ki je ki komai babu ruwana dattijo kana ji ne da kunnanka wannan yarinyar idan ta je tai cikin shege Allah ka gani ni Abdullahi dan gidan Mallam Sadi nazo zan hana barna amma uwata ta hana shikenan ya kai ne Bantalo wane ne walƙiya wani bawan Allah yanzu ke me haɗin ki da shi saurayina ne kuma aure na yake so yi kuma shi ne wanda yake bani kuɗi yake bani abinci in ka gani da sabon kaya shi ya ɗinka min babu yanzu Bantalo duk a jama'ar arzikin da ke garin nan ki rasa wanda za ki aura sai ɗan daba shi ke nan wanda ke min wahala ba zan saurare shi ba baba ya zan yi ya ake so in
a gidan nan so ɗaya ake min ɗinki a sallah a shekara. Sallar ma sai sallar azumi. Abinci kuma da safe a ci ɗumame. Da rana a ci shinkafa da wake. Da dare a ci tuwo, tuwon ma ba nama. Wallahi da ba dan walkiya ba. Da wannan fatan nawa yanzu sai abin da Allah ya yi. Buntalo? Buntalo? Anya buntalo jini na cheke kuwa? Eh? Kaman yaya? Malam? Ai ko idan bunta ba jininka bace ba to duk sauran ƴaƴanka ba jininka bane. Aba wannan wata irin magana ce malam. Zaka kirawo Audu a matsayin da. Sannan kuma ita ka kalle ta har ka ringa tunanin cewa ba ƴarka bace. Sauran ƴan matan da ka aurar a cikin gidan nan kar ka manta fa ba irin yadda ba su tsula ba a cikin gidan nan. Rakiya kar ka manta ba kantin Bala aka kama ta ba. Bala mai kanti? Eh! Ita ma Harira sai dai kawai a banka za cikin gashi. Ke taimaka ma kafin ku taimaka. Binta. Binta. Ki nutsu mana. Ki zama mutuniyar kirki don ki rabu da iyayenki lafiya. Me yasa kike musanyen yawo da mahaifinki? To a kyala ne harkan da ke gabana mana. Haka zan ci gaba da zama a gidan nan babu abinci mai kyau ba sutura. Ina karama dai nayi wannan rayuwa amma ba yanzu ba wallahi na girma. Binta kun yi yawa ne. An yi yawa a cikin gidan. Ki duba ku banda waɗanda suka tafi almajiranci. Mutum 15 yanzu kuke zaune a cikin gidan nan. Wannan mata uku da yaji. Dai ha kike tunanin zai ciyar da mu ko ya tafatar da mu? Ai tun da ya tara mu sai ya sanya zai yi da mu. Mun makarama kai kaɗai fa nake ragawa a gidan nan saboda naga babu mugunta a ranki. Shi yasa nake zama da kai har in saurare ki. Binta. Ko kin fara shaye-shaye ne? Ko kaɗan ni ban taɓa shan komai ba. Kuma ba wani ɗa namijin da ya taɓa ruɗanki? Ni fa duk ƙauyen nan walkiya kawai nake kulawa. Kuma shi hannuna bai taɓa dikewa ba. Shi fa ba ɗan iska ba ne. Aure na yake so ya har cikin ran shi. Kin gani dai zan tafi. Na dada daga za mu ci gaba da hira. Yau a ɗakin ki zan kwana. Ina da. Oh. Oh Allah am. To, ko Tasiu yana wani hali a can oho. Wannan gida, wannan gida. To, ni zan fita. Sai na dawo. A dawo lafiya. Na ce, wannan yaron, Tasiu almajiri har yanzu bai zo ba. To, wai me hana shi zuwa ne? Bai saba kai wannan lokacin ba. A duk irin wannan lokacin yana waje yana wasa. To, amma ga shi har yanzu bai zo ba. Bari idan na fita waje? Ba za a rasa 'yan wasa waje ba. Zan tambaye su in ji ko me ke faruwa. Ai kullum war haka suna waje. La'asar ce ba ta yi musu a nan suke komawa tsangayin karatunsu. A dawo lafiya. Ya Allah ya sa. Ah. Ku? Ina Tasbi ke? Ina makaranta bai da lafiya. Ba shi da lafiya? Me yake damunsa? Me da dai lafiya ne. Ina makarantar ta ku take? Ina tsangayin aran mamadi. Tsangayin aran mamadi? Ok, ta can haka nake. Ina zuwa. Ba ruwa na kai dai ka gaya mai ko? Idan na koma ya kashe ni. To ka je a matsayinka nawa? A matsayina na mai tausayi. Ko akwai wata doka da ta hana mutum ya je duk wani asibiti? To ka gaishe shi. Allah ya bashi lafiya. Allah sarki Tasiu. Ko me ya same shi sai Allah. Wato babu gaskiya ni na gaji da halin Na'ima. Tana da son jikinta da yawa. Duk aikin da zan sa ta to ba za ta yi shi akan lokaci ba ta rinƙa yin ƙorafi kenan. Ima? Kaja. To ai gidan miji ai ba wajen sakin jiki a huta ba ne, wajen bauta ne.
yaya za a yi manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar aljannar ki tana wajen nan sannan ki sari zaki samu aljanna cikin sauki ai ba zai yi ba to ai ita abin da bata gane ba kenan shi yasa kowa ne yake ji a jikina ko zaman mu da ita ya zo karshe kawai ba kuda da juna ta je can ta samu wani inda za ta iya zama ta kwanta ta yi baccin ta ta huta ina garba kai hakuri wani abin da baka sani ba yanzu haka zancen da ake ciki ko magana bana yi mata ita kanta kuma ta kagu da ta ga ta koma ɗakin mijinta kai hakuri ta koma ɗakin ta kawai fa babban sonewa wato kage kamar na maka rashin kunya amma fa gaskiya kai saki ba shine karshen aure ba in dai kana son matarka to kai hakuri ka kyale ta ta koma ɗakin ta ni kuma nayi maka alƙawarin za ka ga sauki kaji abba ibrahim na sanna maka laifi amma dan Allah kai hakuri na tuba mu koma tare ba zan sake maka musu ba dan Allah ban so ne magana yayi tsawo tsakanina da mahaifinki shi yasa na nemi a hada da ke takaddan me cece wannan takaddan saki ne saboda ba zan iya zama da macen da ta raina ni ba macen da ban isan ga mata magana guda ɗaya ta ji ba abba ibrahim dan Allah ka mai da takaddan nan ni kadai na san irin kuncin da zan fuskanta a gidan nan zama da mahaifina ai aikin gama ya riga ya gama Allah haɗa kowa da gabansa ngayin da na cire wannan hulan na ga dama an dauki wata in saka to haka na dauki mace yadda na cire ki kenan kuma kin da shi yasa yake gani takulan haka take a dofa na bata karasa ba saboda a ɗin moment zan iya cire ta in cin da zamun ya tsummana sosai ya kike wani abu sai ka ce wacce ba ta da jini a jika ke ina zaki anguwa gidan uwa ko ko gidan dangin uba gidan bare zan je saboda duk dangin iyayena babu inda zan je in samu zaki ko mai ko ko ki dawo ki zauna a mama ni fa ba zaki bin wannan mulkin mallakan ba wallahi tunda nayi niyan fita sai na fita babu wanda ya isa ya hana ni fadila ni ne kike mayar wannan magana wallahi tallahi karki yadda miki baki dan wallahi in kika bari ne miki baki wallahi ba zaki ji dadin rayuwarki ba to ai ba kowane baki Allah ke karba ba ni tunda kin dade da gama da nasarata ta yaza ai kina kunta tayar wani sannan ki tunanin Allah zai dubi naki ayyan fadila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni kike ga bakakken maganganu لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيف أنا إلين أبني هكاي كيف أروح أدني أجدني. أدنى أبا أشكي ناتنا ميرمون دمرتني. فديلا فديلا. تقوم أكيد كي بام هاي فيك هابوني. سبودا والله الدنيا بزاتي مكيدا إيبا. كي برام هاي فيك تنا وكا أجدا. كيري ديتك غزاكي يا سيكي تزما أنا بوتر دكي أماني والله بتشي إسابا. كاي كي تورن كاي. كودا زاكي فريك جيكي باتا أقولي كافن جفتا والله. Kin ga na riga na shirya appointment dan haka babu abin da zai hana ni fita.
Mabaruka. Na'am Sadiya. Yawa, zona, zona. Kasang anda. Kasang anda hudu. Hai, cuba boleh. Yaka, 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 ya
Maza, maza, maza! Hey! Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Ah, ah. Malam, wa alaikum salam. Kwashe wannan. Kwashe shi. Malam baka dai. Baka mu dai sanu. Yawa malam. Ah, dala tambayar ke nan ne tsangayar Alar Mamaji. Eh nan dai masallacin malam dai tsangaye tana nan baya. A nan baya tsangaye take. Da ba ko ni yaro ne tasiu da nazo tambaya. Ko yana nan? Tasiu, tasiu, tasiu. Yaro yana nan dan garani. Eh Allah sarki, eh tasiu ba. Nan ne makarantar su tasiu amma na aike shi ya je nesa. Na aike shi ba kuma zai da nan kusa ba. To eh wanda kuma suka ce mun bashin lafiya. Ha. To malam kai din da ka zo kace matsawa akan yaro ko dan uwansa ne kai. Bayan mu ne almajirai mu ne alhaqu. Mu kula da lafiyar yaran nan saboda irin ku mutane tsab za su ya shiga burtu su dauke mana yara su je su tsafa-tsafa da su ko ya zubillah ba abin da ya kawo da bace na wallahi dama yaran nan yana zuwa gida na karban abinci to yau muka ji shiru ba mu ganshi ba ko da na tambayi su ɗan uwan nashi sai suka ce ba shi da lafiya to kaga ai ya dace in zo in duba au a gidanka yake karbar abinci Allah sarki eh to kaga tunda yanzu jikin nashi ma ya dan ya dama dan haka idan ya dawo ya san gidan naka a ware da ka ce mai gidan baban Amin to sai a turo shi sai izo sai a turo shi nagode ba komai a a to aka raka ya aika aika raka yi koyi ai lan har yanzu tasuun yana daki baya da lafiya kai kwayoyi a Nigeria hakan ya jawo asarar rayuka tabarbarewar tarbiya ya habbaka fitintunu da manya-manyan laifuka a arewacin Najeriya da ƙasa ma baki daya tun kafin zama ya gagare mu mu koma bacci da ido daya a bude lokaci na saka daka dan da kai malam yaya haka yaya shi ya ce yaro yana daki bashin lafiya kuma ka ga mu wata magana daban lafiya malam kamar yadda aka yi maka bayani je ka in yaro ya zo za a tudu to ai bayanin ya soya ne hukumar da ku da ajaba kai kai wace hayana nake gina me yake faruwa ne yaro ne yake zuwa gidana yake karban abinci to sai ban ganshi ba da naga ɗan uwansa kuma sai suka ce mun bashi da lafiya shine yace bari zo in ji halin da yake ciki amma da na tambaya sai ya magana da ban yace yaron baya nan shi kuma wannan yaron yace yaro yana cikin daki bashi da lafiya to wai shin wani yaro ne ma ake magana Shaibu Shaibu wannan kamar yadda tsarin tsangayen nan yake a karamu kallawo duk lokacin da tasu ya je samu abinci yakan kawo wa bawa domin shine ya dauko shi daga kauye a karamu kallawo ban san dalili ba je tasu bai shigo da abinci ba kuma ya tarar da bawa yana jin yunwa mu ne muka ci sai ya zauna ya cinye abincin nan a gurin bai tafi da abincin ba domin akwai wanda ya mana bayani cewa a wasu tsangaya ana yin haka aka dai yaron ya fada shine bawa yake zargin yaron ya cinye abinci bai kawo masa ba
shine ya masa wannan hukunci. To, Tanko, shirye mu rigar tasu. Subhanallahi. Inna lillahi. Dala, dan juyo shi. Bawa, kai ne kai masa wannan abu? Bacin rai ne da yunwa da ya abin ya haɗe min 10,000. Dala, an ramba. A bani dama ɗauki yaran nan kai shi asibiti. Alhaji ka bari a yi mu za mu kai shi. Ina roƙo a bani dama in samu wannan ladan nan Allah. Idan kuma ba a bani ɗan yaran nan ba, to ba zan ba gurin nan ba. In kuma na ba gurin nan, to ina tabbatar muku da cewa sai na sanar da hukuma kuma hakan. Bayan hukunta shi yana iya jawowa ma a rufe tsangayar. To shikenan tunda haka ne mu je tare. Kai kuma bawa ka jira ni, kar ka ji ko ina ka bari sai na dawo. To bari in zauna in jira ku. Da shi za a je, tunda shi ya mishi wannan hukuncin. Shikenan sai mu tafi. Hello? Nasir, Dalla. Wani taimako za ka yi min ne, da Allah ka zo asibitin nan unguwarmu mana. Akwai taimakon da nake so ka yi min ne. To ba dawa, sai ka zo. Yalla bai dawa, kuma kake magana. Wani abokina ne ɗan sanda. Ɗan sanda? Tsaya mana. Na yi tunanin. Yalla bai ka yi shar'anta mana kan cewa ba za ka saka ɗan sanda a cikin harkan nan. To ai na tunanin cewa idan muka je ne, ka san yadda ma'aikatan asibiti suke, ƙarshen da ba su karɓi yaron ba sai da ɗan sanda a gurin. Ba ga gunda mun nemo gida ko? To gaskiya. Kuma ce Ba ki je kin duba result ba. To me kike jira? Ai kowa ya duba nashi. Kin ga, ki tashi yanzu mu je cafe mu ciro. Na tabbata nan credit kika samu. Yaushe result din ya fito ne ban ma san ya fito ba. Ba ki san result ya fito ba. Haba Sadiya. Ai ba abin da za ta damu da shi, akan me za ta damu da shi. Bayan karatunta ya riga ya ƙare. Ai daga nan kuma sai gidan miji. Kuma mijin ma in gaya miki sai wanda na zaɓan mata. To yanzu ai kin sani, sai ki tashi ga hanya. Shegu masu shiga gida-gida da neman gulma domin su shiga har su fitina cikin zuru'o'i. Ki yi haƙuri Mama Sadiya sai an ji. Wannan gidan dai ya fi ƙarfinku 'yan sa'ido. Nadia, kuɗin su Umma da Abba ya shigo. Wow. Gaskiya mutanen nan da gaske suke. Ya kamata mu ma mu nuna musu da gaske muke. Kin ga yanzu misali da Abba da nake tattaunawa cewa shi zai kawo mana cikan. Can you imagine yesterday ya kira ni, ya zauna da ni ya ce ya kama mana office. Ina cikin office din. Komai akwai da naki da nawa, akwai extra office na ma'aikatanmu, sannan kuma akwai abubuwa da yawa, akwai hall inda za mu da yi irin su conference da sauran abubuwa. Are you serious? Very. Wallahi sai dai kawai mu dinga dakewa ne yanzu. Amma ni na san ba abin da zan yi wa Abba in farke shi. Sai dai kawai. Na sani ki fito da miji ki aure. To daga cikin masoyan ki kawai ki zaɓi guda ɗaya daga ciki don doctor kike so akwai Dr. Nazifi, idan ɗan kasuwa ne akwai Alhaji Ismail, kawai daga ciki ki zaɓi guda ɗaya ki maneji. Nadia, wallahi ba na son ƙara repeating a mistake da na yi a kan abin. Saboda kin ga ni ko da zan yi aure ina son namiji da zai ba ni dama na ci gaba da wannan tafiyar. Wannan tafiyar manya mata ba na so a ce yau an samu matsala a ciki. Kuma dole ki samu mutum da ya yarda da ke, kin yarda kuna fahimtar juna. Kin ga ci gaba da briefing ɗina duk wannan abubuwan ma yi daga baya. CAC ɗinmu ya kusan zama ready. Sannan kuma akwai invitation cards da aka yi. They are all ready.
wanda zamu bawa bakinmu manyan bakinmu idan za su zo a filin sannan kuma akwai wayansu abubuwa ne da ba a nasawa ba duka ma matsala duk wani abubuwa mai daga baya yanzu wannan shine the main kin ga ya zama dole mu nemo Donald da collaborators dan ba zai yi iyaye mu tabbata suna kashe mana kuɗi ba kin sani su ma ai don Allah zai su kai Lalabe kai ka dauka mana alƙawarin cewa ba za ka kira waɗannan sanda ba idan an kira shi ma dan dai a zo a duba lafiyar ne to gashi kuma an kira waɗannan sanda ya tafi da bawa Lalabe ya tsani haba malam sai ka ce itace ya samu ai ko itace ka samu ai kai ka ji imani a zuciyarka wannan wani irin rashin imani ne haka dan Allah ni dai ai hakuri wallahi ban san bawa zai aikata wannan al'amari ba inda na san bawa zai aikata wannan al'amari ba zan fashi ba ni kuma je wajen aboki na nauni kuma hasali bawa shi yake kula da yaran nan ban san abin da yake gudana tsakanin su ba ka gane ni ba abu da nake so idan dai ana so a zauna lafiya yaran nan a bar shi a guri na riga kai shi asibiti ana mai treatment har ya samu sauki idan kuma ba haka ba za ta kai min zuwa kotu a ba haka sai yallabe da alamun kai mutum kirki zamu iya ban maka yarda amana mu da kanmu a hannun iyayensa amana muka karbe shi ba dan ma zan riƙe shi amana amma ka san abin da yake so da kai kai kanka zaka iya rika zuwa gidana akai akai kana duba shi kaga halin da yake ciki to alhamdulillah to yallabe ya maganar bawa ka bari ya gama wannan ma in an gama wannan a ce koma wani ha ana kukan targade kana ga karaya alrama haka ake shikin abdan Allah dan annabi ni abin ne in je in duba result ina ko ba za a bari in cire barakatun ba in ga me na samu ki daina kuka Sa'adiya insha Allah zaki je ki duba ni da kaina zan barki ki je ki duba kin ji ku ba za ta je ta dubo ba wallahi malam mutukan ina gidan nan Sadiya ba za ta ƙara zuwa makaranta ba wai shin lantana me ya dame ki ne da maganar makarantar Sadiya a cikin gidan nan na ga dinin nake biyan kuɗin makarantar nan to me naki ne a ciki haka kawai karatun ba a cikin tsarin gidan nan aure za ta yi to akwai wanda ya dace ta yi aure ma a halin yanzu fiye da Fadila waye cancanci ya aure a halin da ake cikin zo fiye da Fadila to ni dai a yanda na tsari gidan nan Fadila ita ce za ta yi karatu mai zurfi ba Sadiya ba kuma ita wallahi aure za ta yi kuma auren ma wallahi barin gaya maka sai wanda na zaba da kaina Sadiya abba ki daina kuka
addu'a kawai zaki ni ma zan taya ki Allah zai miki zabi na alheri a cikin rayuwarki duk inda ta tura ki muddin kina tare da addu'a to ina mi tabbatar miki da cewa shari na iya zama alheri domin ba abin da ya gagara Allah lantana idan ni dai ban isa komai a gidan nan ba to ai Allah yana gani duk irin sharri da kike shirya ma sa'adiya a cikin gidan nan shin lantana kin manta cewa Allah shi ya canza wutan da aka jefa sayyidina Ibrahima a cikin ta ya maida ita mai sanyi ko mai ni'ima sannan Allah nan shi ya fitar da annabi Yusuf daga cikin rijiya da aka jefa shi kuma ya maida shi sarki Allah shi ya rayar da annabi Musa a cikin cikin kifi a lokacin da ta haƙe shi kuma ya fito da shi lafiya lau lantana duk wanda bai ji tsoron Allah ba ina mai tabbatar miki da cewa zai ku sha mamaki to ko in fito ne shikenan inda dai baki ji magana na ba ni na tafi ai tunda har muka kusa bangazan juna naga baki harare ne ba baki ji mun tsaki ba baki ga mun wata magana mara dadi ba naga ya kamata a ce na biyo ku ciki kun gama sayayya ku biya kudin kayan sannan raka ku har mota idan kun tafi sannan ni ma an tafi to me yasa zaka yi mana haka saboda nuna godiya ta akan yafiyar da kike kai mu akwai lokacin da ban sani ba na taka kafa wata yarinya mutalin yau kawai sai da ni saukan mariya a fuskata da na ce mata me ya faru sai ta nuna min kafarta kuma sai kai yaya no kawai da nan waye ga hagu da dama naga babu waɗansu mutane suke kallona sai mutum biyu kuma naga ba su dauko waya ba waɗan ta su yi min bidiyo kawai sai na hakura me yasa baka rama ba to ai da na rama da abin zai zama abin kunya a tare da mu saboda za a taru waɗansu za su yi miki bidiyo waɗansu za su dauko waya baka sani ba daga can gefe suna miki bidiyo duk za ku riga ga zaki zo ki daga ninki a social media gani da abin zai min ciwo sosai yanzu kenan haka ne ce yasa kika birgini naga ya kamata in biyo ku ni taya mu dan zagaya bayan akwai tsara kafe tun saka sai ku dan zabo na za ku sa kuma gashi mu ba turare muka zo siya a ni kuma shi nazo shi nake so ku saya dole ba Allah sarki yaran nan akwai zafi ko wallahi yaran nan ya bani tausayi na ni ne bugun yaran nan wallahi da sai na daure wannan malam eh waya ga muki iyayen yaran nan sun damu da su ai ba su damu da su ba ai ko a gaban ubansa aka yi wannan abun ba wani mataki zai dauka akan wannan abu gaskiya ran lahira akwai kallo kato ka samu yaro kaman wannan ka dinga faffasa mai jiki saboda ka aike shi bara bai kawo ma abinci ba ai wallahi zan tura wannan bidiyon a social media dan a san irin halin da yara suke shiga an kawo su bara kowa duniya ta sani ko ina sai na tura shi wannan rashin imanin yayi yawa kai ka kidan mu Na yi saka yin ma a bayi ko? Ok, wani samu kwano. Kai mana dakon kaya, sannan ka biya mana kuɗin kaya, sannan ka ɗauko mana kaya ka kawo mana jikin mota, sannan ka ɗauki kayan ka saka a mota. Na gode sosai. Idan ma kina so zan yi raka kaya har gida. Ah, gaskiya kayan nan ya samu gata sosai. Duk abin da kai mana ba mu san sunanka ba amma. Sunana Kamal Jamal. Sunanka mai daɗi. Sai na ji kamar ina ƙasar Larabawa. Eh, sunan ne kin san sunan Laraba ne saboda mahaifina tun yana yaro ya tafi Kuwait. Ya karatu a can. Ya girma a can kuma ya aure a can. Allah sarki. Ni sunana Laila Tahir ko? Kina mamaki ne? Kina mamaki ne? Ake da Nadia sai dai mutum baya tafiya da zamani. Amma ko a ƙauye kake, in dai ka san Facebook kadai, za a san Laila, sannan za a san Nadia. Sai mun gode. Ko ba gaskiya bane? Ko da na yi miki DM bai zama lallai ki duba ba. No,
duk wani DM da ake min ina karantawa saboda ba na son in wuce wani abu da mai muhimmanci. Okay, insha Allah zaki gana. Sai nagode. Allazi la ilaha illa huwa duk mutumin da na kama shi da katina na da kasa sai na yanke mai hukunci ku fito min da shi ko in canja ku kai kai kaga wani almajiri Allah mu gani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tasiyu ga wani tasiyu kenan tasiyu kani na mana gari baka gane shi ne Wai kaninka ne? Kanina ne mana. In ba sai na sami malamin nan ba da adda Allah ya tsine min. Za a mutu kuwa wallahi. Kutubesi. Tasiu. Wallahi kin ya kamu. Kar ki sake kamalu. Na ga ya miki ke da Allah. Kawai daga haluwa na farko kawai shikenan take maganan kamu. Ima maganan kamu ne shine dai ya kamu bakiwa. Madan Zaidu. Ki duba ki gani ko ya miki DM. Sai he zan fara duba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka gani? Wani yaro ne duk cikin sa rauni, duka ne ko me ya ga? Ya Allah. Makarima. Makarima wani bidiyo aka turo min da shi haka. Me yasa na shigo gida ba sallama? Wani bidiyo aka turo min da shi. Tasiu ne a ciki. Tasiu? Me yasa me shi? Ya mutu ne? Ya mutu? Ki duba. Bincike ya nuna sama da mutane miliyan 15 ne suke shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Hakan ya jawo asarar rayuka, taɓarɓarewar tarbiyya, ya haɓaka fitintunu da manya-manyan laifuka a arewacin Najeriya da ƙasa ma baki ɗaya. Tun kafin zama ya gagare mu, mu koma bacci da ido ɗaya a buɗe. Wani annabi ne? Babansa annabi? Kakansa annabi, babansa annabi, sanar dan shi annabi. Bin Ali, wannan tambayar naka yayi wuya. Kin bani gari? Na baka gari. To annabi Yaqub ne, ɗansa kuma annabi Yusuf, babansa annabi Ishaq, kakansa annabi Ibrahim, babansa Isma'il. Ko ka ga mun menene sunanka? Bin Ali. Ai waɗana tafi mu komai. Ni dan jarida ne na yi aiki a gurare daban-daban. Ban Ahmad, ashe zaka iya kwanciya baka san inda danka zai kwanta ba. Wani rabu ne haka. Sai ka ce kai kadai kake da ɗa? Dukkan mu fa anan muna da yaya. Ranke da ni. My friend that is more than me. To amma wannan ita ce magana gaskiya. Ba wani magana gaskiya. Me na muku dan Allah? I lack your confidence. Abdul bin Ali. Ahmad bin Ali. Ina so in je in yi sallah. Sallah. Ya nuna kara ni. Mami, ciwon na ne kai. Na ba su bani magani ba. Abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi imani
da kuma tausayi duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila to ya gama samun dacewa ina za a kai ki in kai ki Hajiyata Bashir ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura wallahi dafin san ka ya mamaye dukkan sassan jikina tashi ka bar min gidana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka ci gaba da karanta alqur'ani domin karanta alqur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi mun a rayu a'a ba ma bukatar komai daga gare ka Hajiya dan Allah wallahi yunwa nake ji kai ko gyada ne Ina? Yar, tashi. Mu tafi gida. Kimar ne cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni. Dafin so bai ficewa ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda Ya zanyi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani Ya zafa A haba dan Allah Wallahi zallai Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai Oh my God me kai shuru Manyan mata aikin su su kawo gyara eh manyan mata burin su su kawo mafita ga al'umma manyan mata jarumai ne a cikin mata eh manyan mata aikin su su kawo gyara ga al'umma to me za mu yi me kuke so wai ya za a yi rayuwar ɗan tallace na tausaya a wannan yanayi Yarinya babu boko kace arabiya babu ma kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarar rigima kuma har ta san kudi bin maza ta gane tuntuni wayoyin kar haihuwa duk ta san su na zamani to wai laifa su wai ku ban amsa ko in fada iyaye masu tursa ya talla nake fada Alkalanci mu yi shi kafin rana mara damuni kun san kiwon ku sai an tsare ku gane tuntuni manyan mata burin su kawo mafita ga al'umma manyan mata jarumai ne a cikin mata eh manyan mata aikin su kawo gyara ga al'umma to me za mu yi me kuke so wai ya za a yi Rayuwar ɗan tallace na tausaya a wannan yanayi Yarinya babu boko kace arabiya babu ma kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarar rigima kuma har ta san kudi bin maza ta gane tuntuni wayoyin kar haihuwa duk ta san su na zamani to wai laifin